Masu kallon mu ku danna mana je kalmar na wato subscribe sannan ku danna alamar ƙararra ku zaɓi all sannan idan bidiyon ga burge ka danna mana like domin ta haka ne za ka samu ƙatattun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Ni tsayata da garmani ta wallahi daɗewa shi kai bai dawo gida ba. Yau ƙasar da ta muna zahi na abinci masu yi ma mutum waya. Sanwa ta buwaye ka. Allah ya sawaka. Kai garmani! Baba. Garmani dan baba. Ni ka taho mana da shi. Wala baba shi na ko ni baba wallahi. To kuma naka abokan nan naka wanda ka son kaunarka. Zumani. Tuho ka jiya. Baba na ce ma yaran nan ba. Wayannan yaran ina sun kaga abin auren ta. Soyayya gaɗe ta ta zamani wallahi. Na sha baba. Kwana biyu ba a aza sanwa cikin gida ba. Wallahi yanzu dabarar da nika so a yi musu mu samu wani abu gare su. Ka gane na fahimci ka baba. Yanzu baba kwantar da hankalinka. Ina nan bari su tu. Yayi tunda sun ka ce suna tuwa karagaggen yara na. Wallahi sai sun tu. Bari in zauna nan baba. To zauna samu wuri ka zauna. Ku samu wuri ka zauna. Zama da ni. Samu wuri ka zauna. Allah ka adda iko. Kowane lokaci da wanda ka turo mu bawa. Salamu alaikum. A'a zaruku da zaru. In ka gara kubi ka ga buzu. Wato abu ta taku ta dade. Ya ake ciki. Hello Asum ga nan gida wallahi. Kun ce kenan. To yanzu ka sa abin da aka yi in ka ce wurin baban masoyarka. Baban wanda haka su. Sai ka samu kora 2000 na ka bashi. A ku samu a ku kai ko 3000 na. Ku bashi 2000. sai na tu Karmani dan baba da wannan haka wagga magana wallahi da kasumu na wai wurin yarinya ce na yadda shi da awali to shi na ne su samu abin da sun kaba baban ta da shi a wallahi yayi daidai to ba ku tashi ku tafi inda zakun da Allah ya sawaka wallahi na sha wani abu ba a dai gajiya ba an shi ko ne baba ka sa wallahi kai dai ba Masu kallon mu ku danna mana je kalmar na wato subscribe sannan ku danna alamar ƙararra